Domin samun sababbin wakoki ku danna subscribe. Na so da tun muna yarinta kana ina yawan kishinta akan ta bangwai din yunwota wuri nake ta zamin mata sune dare cikin tafiya ata mutun rashin ta yafi na bangota na so da yanda soyayya hukunta mu kan sasanta na rayuwa ne da soyayyarta duniyar gaban da irinta sunan ta sahiba na so da tun muna yarinta kana ina yawan kishinta akan ta bangwai din yunwota wuri nake ta zamin mata dare cikin tafiya ata mutun rashin ta yafi na bangota na so da yanda soyayya hukunta mun fada mu kan sasanta na rayuwa ne da soyayyarta duniyar gaban da irinta sunan ta sahiba na so da tun muna yarinta kana ina yawan kishinta akan ta bangwai din yunwota wuri nake ta zamin mata sune dare cikin tafiya ata mutun rashin ta yafi na bangota na so da yanda soyayya hukunta mu kan sasanta na rayuwa ne da soyayyarta duniyar gaban da irinta sunan ta sahiba domin samun sababbin wakoki ku danna subscribe sai ku danna alamar ƙararrawa.